spin. Road. Sound rolling. Spinning. Sound. Spinning. Stand by, roll them. Action! Yes, sir. You can move. Hara. I can move, Hara. Dugu. Sorry, don't go. Still rolling. Oh, still rolling. I didn't want to look at you. The kitchen, I'm not saying, Kay, but one of the only Kazai. Sadiq section. Still rolling. Say Sadiq Yagam Magana. Say Kachi at the British. Still rolling. Which is Shukumi's air with the Sadiqi. Still rolling. Pick up! Action! Kay, but one of the only Kazai. Yaya aka yi mu gaba ɗaya maza muka zama marasa imani ya kamata a ce muna daukan matan mu da muhimmanci ya kamata a ce matan mu muna daukan su da kima ya kamata mu dauki matan mu tamkar muniyar iyayen su saboda iyayen sun baro iyayen su sun dawo gidan mu sun dawo karkashin mu ya kamata a ce muna daukan su da muhimmanci bai kamata a ce kana namiji har ka dauki hannu ka daki matar ka wannan ba daidai bane wannan ba koyar musulunci bane gaba ɗaya mun bar koyar musulunci kai gaskiya ba ko kai gaskiya ba ka dan mutunci ko ka dan mutunci ko kai gaskiya ba ko sai ka ce a tafi da su sai a ce shi ko tafi da shi a sha daure shi an gama waje kai isa ka sarki ƙarya waye kai ƙarya ne waye kai dauke shi sai ka ce shi je tuni kai gaskiya ba ko bako bako yari matan ji keke koma za a miki kyauta mai koka ji tsaya wurin sterolin sai kuma ta magana ita ta koma gida za a turo mata kyauta mai koka insha Allah insha Allah irin wannan abin da aka wata sterolin ro pick up action keke koma gida za a dawo sai ki zama kyauta mai koka Allah ya taimake amin godiya take
Carit.